اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. تو جماعة زعموا الشيخ بدا وانا كراتونا موتا تي امامنا مالك تو اما abin da nake fata mu karasa nasuwa saboda a kullun idan za a karanta hadisi ko za a karanta alqur'ani to ana buƙatar mutane su san ya sha bamban da wani abin da za a karanta wanda ba su ba. Shi imamul mazhabi wanda ya wannan littafi an rawaito cewa in dai yana karantar da hadisi to abinda zai sa ya ta to wannan ba a taba ganin sa ba. Wata rana ya zauna yana karantarwa kunama ta harbe shi har sau 16 yana gudun kada ya canja ya tashi ya hargitsa gurin zaman ya zamanto an yi su'ul adabi ga halarar manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ana karatun hadisi ko ana karatun alqur'ani to ana buƙatar ƙarin natsuwa. Alhamdulillah duk abin da za a karanta a nan abubuwa ne waɗanda za ka ce akwai kan tagariyar hadisin na manzon Allah, akwai zancen sahabbansa, akwai zancen tabi'ai, akwai fahimta ta su sahabbai a haɗe sunan su hadisin annabi. Saboda babu abin da ya fito daga wajen halarar annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi kitabu qutus salati ko? To kitabu qutus salati wannan nuka za ta bayani akan wato littafi na lokatai na sallah. To anan shi imamul mazhabi yana so ya dan yi wani abu da marubuta ke cewa wasa da alƙalami. Ka san idan kana da kalimar da yawa kana da ilimin da yawa to sai ka zaƙulu saboda ka jijjiga mai wanda ko bai san inda ka zaƙulo ba to kawai sai ya biya wuce. To wannan an san ya abin da ya sani kenan. A nan shi imami magana ta farko littafinsa ma'ana yadda ya yanyanka littafinsa ya yanyanka shi kitabu kowane kitabu ya kunshi wannan abin shi za ka ji a ciki har ya kare haka ya tsara. To a nan kitabu wuƙuti ka ga wuƙutu ma'auni ne na ƙuduru. A nan ya kamata mu gane akwai abin da su malamai na tasiriki ko na larabci suka ɗauke shi kamar matsayin magwaji ko abun gwaji. Ina fata Hausa ta fito. Abun gwaji, abun awo, ma'auni. Shi yasa za a ga cewa suna amfani da ƙuduru a ɗan matsakai ɗan samari ka yawato. A nan abin da nake nufi shi ne kaga zai iya cewa auƙatu amma bai ce kitabu auƙatu salatu ba sai ya zaƙulo wuƙutu. To a nan da ya zaƙulo wuƙutun sai ya motsa malamai na larabci suka ce to abinda imamu yake nufi a nan fa yana bayani ne akan abinda ake ce da shi jam'ul qilla. Wasu ma da suka ce a
yana magana ne akan jamhuri kasara shi larabci yana da yalwar da take babu wani harshen da ya kai shi yalwa yanzu idan ka dauki lissafi daga 1 zuwa 3 wani abu ne daban jam'i daga nan yake amma daga 3 zuwa 10 shi ma wani jam'in daga nan yake tsayawa jam'in da ya tashi daga 10 zuwa 100 zuwa 1000 to wannan shi kuma wani jam'i ne na'am saboda haka anan imamu bai dauki kitabu auqati ba sai ce kitabu wuquti to anan malamai sun kasu kasu biyu wasu sun tafi akan jam'i ne na qilla na'am ma'ana magana ce tunda abun bai wuce daga daga uku ya tashi na'am bai wuce 10 ba na'am kaga kenan tunda magana ce ake maganar asuba azhar la'asar magriba isha to kaga ya wuce 3 amma bai kai 10 ba to saboda haka sai kace da shi jam'ul qilla jam'ul qilla din nan a bisa ga ma'auni da malamai wani malami ya hada su yake cewa bi af'ula wa af'alun wa af'ilatun wa fi'la wa'annan su ne ma'aunai na jam'ul qilla kamar misali in kace kalbun to in kana son jam'ul qilla na kalbu sai ka ce aqlub saubu idan kana son jam'ul qilla na saubu sai ka ce asub amma ga tiyabu ga tiyabu amma sai ka ce asub to da ka faɗa asub to an san kai magana akan jam'ul qilla himlu wato wannan ma'aunin af'al kenan sai zaman to himlu sai ka ce ahamalu na'am himlu ahamalu kaga af'al kenan jamalu sai ka ce ajam to wa af'ilatun kamar ka ce himarun sai ka ce ahmiratun ahmiratun na'am kaga wannan shi zai baka jam'ul qilla kamar arbiyatu fi'la kamar sibiyatu kamar sabiyu sai ka ce sibiya shine jam'ul qilla nasa ala sai ka ce ali aliya aliya ko aliyatu na'am to anan malaman da suka tafi akan cewa shi imamu na maliki wannan wuqutu jam'ul qilla ne wasu suka ce a'a ai ba jam'ul qilla bane na'am jam'ul kasara ne su kuma inda suka tafi a haka suka to shi jam'ul kasara yana da ma'aunai mazubai na'am har sun fi 40 mazubai na jam'ul kasara sun fi 40 na'am suka ce abin da yasa su suka gano cewa haka ne shi jam'ul kasara yana somawa ne daga 10 zuwa 100 na'am zuwa 1000 na'am suka ce to sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akai isra'i da mi'raji da shi guda nawa aka baci 50 to kaga kenan ashe in za a yi maganar jam'i na sallah to bai kamata a tsaya daga 5 ba a ebota daga asali 50 din saboda haka sai a yi amfani da jam'ul kasara a ebota daga 50 tunda 50 ne to saboda haka sallah 50 ba dan da Allah ya aike ba ya rage tare da ainihin wato shawarar Annabi Musa ga manzon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine da ya dawo wannan ko malamai suna da maganganu akan wannan shawarar da Annabi Musa ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suke cewa saboda shi Annabi Musa ya nemi ya ga Allah Rabbi arini anzuru ilaik ubayi tabaraka wa ta'ala yake da shi nan tarani walakin anzuru ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani na'am Annabi Musa dai bai samu ya ga Allah ba aka ce an masa alƙawari ranar tashin kiyama
to zai ganshi to amma Allah wanda yaga Allah in ka ganshi ai hasken sa daban ne kai ma hasken da kake da zaka samu kai ma naka daban ne kamar misali mutumin da yaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga hasken sa daban ne to kai ma in ka ganshi hasken da zaka samu daban ne to saboda haka da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo yace Muhammad ka dawo yace na dawo Annabi Musa yace to yaya me aka baka na san da irin wannan tafiya ba za a kase ma wata gwaggwaban kyauta ba kai da sun maka yace an koyi mu yace me aka baka yace sallah 50 aka bani yace a Annabi Muhammad ka koma na riga ka zuwa wajen mutane na san ragancin su na san kasalan mutane ba za su iya ba ka je a rage maka manzo Allah ya dawo ya ga Allah Allah ce ya Annabi Muhammad dawa ku kai yace ai ubangiji ai na dawo ne Annabi Musa ne yace yake bai shawara in nemi ku rage mana sallan nan saboda al'ummata yace to je ka rage musu goma aje ai 40 maza aje ai 40 aka dawo wajen Annabi Musa yaya an rage maka yace an rage goma yace rage nan ba na goma bane Annabi sake komawa ya dawo ubangiji Annabi Muhammad dawa ku kai yace ai Annabi Musa ne da yake da dada neman alfarma a dada rage min yace to je ka an rage goma aje ai 30 maza aje ai 30 yace wajen Annabi Musa yace yaya yace an ƙara goma yace Annabi ƙara komawa rage nan ba na goma bane aka koma aka rage goma an ce biyar ake ragewa ana rage biyar hadde ta kai saura sallah biyar Annabi Musa da yazo wajen sai yace yaya yace sallah biyar an rage biyar yanzu saura biyar yace kaga koma a rage na san ragancin mutane yace kai Annabi Musa gaskiya ina jin kunyar Allah in dai ba cirewa Allah za mu gomce mu kiya haba ina laifi ai an mana shakar ta azumi sai ubangiji ina Annabi Muhammad yace tsarki tabbata gare ku yace to shikenan aje sallan nan biyar mun zartar ba rage ba kari amma kuma ba za mu canja maganar mu ba cewa sallah 50 ce saboda haka man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha saboda haka sallan nan in akai biyar din nan to goma abin nan 50 akai to su ma mai abin da suke cewa abin da yasa Annabi Musa yake cewa a koma ba wai dan wani abu bane sai dan ya koma ya dada ganin Annabi Muhammad ya dada gano Allah shi ma ya dada ganin sa to shi yasa yake son ya ta komawa to ala ayyi halin dai wato wannan malaman da suka ce jambul kasara ne to wannan fahimtar ita ce ta kwashe su to kitabu qutu salati littafi na lokatan Allah wannan ya nuna cewa sallar duk da ake da ita to sai an yi maganar lokacinta sawa'un sallar asuba ce ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko kuma sallah ce ta nafila har ma lokacin da ba za a yi sallar ba sai an faɗa tunda dai ana maganar lokaci na sallah to za a bi dukkan waɗannan abada anan imami ya ɗauki lokaci suke cewa abin da yasa ya ɗauki kitabu qutu salati saboda ita sallah ba a maganarta in ba alwala in kai maganar sallah to fa akwai abin da yake rigen sallah dan ba wai da lokacin sallah ya kai za ka tashi Allahu akbar ka kar a'a sai ka je kai alwala na farko kenan na biyu ba wai kowane lokaci ake san ka yi ɗamara ka shirya shirin sallah ba wajibi ba ne kullum ka dinga zama da alwala a'a sallah tana wajaba ne idan lokacinka ya yi amma idan lokacin sallah bai yi ba to babu buƙatar ka tashi ka ce za ka je ka yi sallah to saboda haka da aka yi maganar lokaci aka gabatar da lokaci fiye da alwala da taimama saboda alwala da taimama
ba a magana sai lokaci ya zo. Na'am. To lokaci yana da muhimmanci matuƙa da gaske a wajen wanda zai salla. Allah tabaaraka ta'ala ya faɗa cikin Al-Qur'ani. Yace inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah a wajen mu'mini wato tana da lokaci wanda aka aje mata. Anan kamar cewa tana da lokacin da aka aje mata. Idan Allah ya yi shiru anan ba tare da manzon Allah ya bayyana mana manufar Allah ba, domin baka da wani wanda ya san abinda Allah yake cewa kamar Annabi Muhammad, baka da wani wanda ya san in Allah ya ce a yi masa kaza yaya yake so a yi masa irin Annabi Muhammad. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi menene a cikin ayyukan da Allah ya ce a yi, wanne ne yafi? Sai ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah a kan lokaci shine yafi komai. Amma saboda annabin rahama ne, addininsa addini ne na rahama, addini ne na sauki da saukakawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda zuwa a cikin hadisin da tafsirin Qurtubi da sauran gurare, cewa awwalul waqti rahmatun wa wasatuhu afwun wa akhiruhu maghfiratun. Kaga da Allah kawai cewa inna salat kanal al mu'mina kitabun mawquta, ba a nemi bayani ba daga annabi. To kaga wanda yayi sallah ba akan lokaci ba, bai da sallah. To amma da manzon Allah ya shiga cikin lamarin, sai gashi sallah tana da lokatai uku. Akwai lokaci da fake hai suka sa masa muhtari, akwai lokaci laruri, sannan kuma akwai lokaci na tsakiya in ji hadisi. Don su fake hai abinda suka tafi a kansa lokaci biyu ne: muhtari, laruri. To kaga anan ga wannan na tsakiyan lokaci wanda manzon Allah ya ce afuwar Allah ce. To har ila yau, saboda rahama ta Allah, bayan lokacin ma lokacin sallah ne. Yawwa, bayan lokacin nan da aka faɗa guda uku, to bayan su ma lokacin sallah ne. To ai yanzu misali abinda malamai suke cewa an ga babin ramuwa amma ba a ga babin yin sallah kafin lokaci ba. Saboda kaga sallah idan baka yi ta farkon lokaci ba, baka yi ta tsakiyar lokaci ba, baka yi ta ƙarshen lokaci ba, ka wuce za ka yi ramuwa. Lokacin in ya wuce karama, kuma Allah ka yi wa Allah zai karɓa. To saboda kaga anan kaga wato suna nifa kana raba mana wajen karatu. Saboda kaga wato maganar da shi imami ya faɗa, waɗanda suka tafi a kan cewa jam'ul kasra ne, to kaga waɗannan mutanen sun yi gaskiya. Saboda gashi ana ta zazzakulo lokatan, gashi abu ya wuce uku, ya wuce biyar, gashi yana ta tafiya. To saboda haka magana akan lokaci, Allah tabaraka wa ta'ala idan ya ce a yi abu, to sunansa za a iya, sai dai kuma a iya kiyawa, amma ba a kasa yi ba. Malamai suna cewa faɗar Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce la yukallifu Allahu nafsan da ya ce illa wusaha, a tsarin program na Allah ba zai ɗora maka abu ba sai dama ya san za ka iya. Ba za ta yi Allah ya ɗora maka abin da ba za ka iya ba. To saboda haka kaga sallah a kan lokaci shine muhimmin abin da ake son mumini ya kula da shi. Anan akwai abubuwa guda biyu: akwai masallaci, akwai kiran sallah. Waɗannan duka matsayansu daban ne: akwai masallaci,
akwai kiran sallah. Masallaci abinda ke amfanin sa jama'a su hadu su ga juna kuma su gabatar da ibada a cikin jama'a. To wannan kokarin da za a yi a zo a yi gaba daya, to Allah ya kara masa daraja. Idan aka kiran sallah ba wai lalle ne duk mutumin da ya kira sallah in bai zo inda aka kiran sallar ba sallar sa babu ita. A'a, ba haka bane. Ma'anar kiran sallah shine sanarwa cewa lokacin sallah wanke ya kai, lokacin sallah wanke ya kai. Saboda haka wanda ya san yana da uzuri ba zai iya zuwa masallaci ba, yayi maza maza ya tashi ya gabatar da ita. Wanda bai da lafiya ya daddage lokacin ta yayi ya gabatar da ita. Wanda yake jin zai samu wani uzuri yayi maza maza yayi lokaci yayi. Wannan shine amfanin kiran sallah. Saboda haka fakihai suka ce kiran sallah kafin lokacin sallah yayi haramun ne. Ai, kiran sallah lokacin sallah bai kai ba, to haramun ne. Amma ai, kiran sallah lokacin da sallah ya kai a wajen da ake sa ran samun jama'a, mandubi ne, ko kuma ka ce sunna ne, mahma yakun min amrin. Amma kafin haka haramun ne. Bayan lokacin sallah ya wuce ai kiran sallah, wannan makaruhi ne. To wannan shine abinda fakihai suka faɗa. Saboda me? Saboda a nuna iya aikin kiran sallah. To wannan kaga ya kamata masu kiran sallah, shi yasa ake cewa masu kiran sallah su zama mutane masana mafiya sani da lokaci. Domin wanda yake kiran sallah an ce wato amini ne. Ma'ana wanda yake lada ne, amintacce ne. Idan misalin baka da agogo, rana ta yi shu haka duhu, sai ka ji ladan ya yi kiran sallah, me za ka yi? Kawai ci za ka yi. Ko kuma ka ji ladan ya yi asalatu, dole barin abinci za ka yi. Inda baka amince masa ba, haka za ka yi? To saboda haka ladanai lalle su zama mutane ne waɗanda suka san lokaci na sallah. Sharp time, wato lokaci na kwarai da daidai, su san shi, su san farkon lokaci, su san tsakiyar lokaci, su san ƙarshen lokaci. Saboda me? An dogara da su, an amince da muryar. Haka nan waɗanda suke yin as-salatu khairun minan nawmi, a yanzu a gaskiya ba birgewa ba ce. Magana ta sakace akwai wani littafi da ake cewa aqiya, akwai tawilatu da malamai suke zowa da su wajen yin asalatun tsakar dare. Amma wannan sunansa sakace-sakace da kwalkwale-kwalkwale. To wannan ba birgewa ba ce. Domin abinda ya sa ba birgewa ba ce, idan ka ɗauko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda ake kiran sallah. Sayyidi Bilalu yana kiran sallah tsakar dare. Asuba kawai aka yadda lokacin ta bai yi ba a kira ta. Amma sauran salloli yadda na faɗa ɗazan haka hukuncin ya yi. Amma asuba ya halitta idan ɗaya bisa shida na ta ya kai, to a iya yin kiranta, ba lalle lokacin ta ya zo ba. To Sayyidi Bilalu shi yake yin kiran sallah da tsakar dare. Har ma a wani hadisi kamar yadda ya zo a cikin al-bidayatu wan-nihaya, yake cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku daina cin abinci saboda jin kiran sallar Bilal. Amma idan kuka ji Abdullahi ibn Ummi Maktumi ya kira sallah, ku daina cin abinci, saboda shi baya kiran sallah sai an ce asubata asubata. Ma'ana sai an taba shi an ce as-salatu ya al-fajr ya kito, kana sai ya kiran sallah. To kaga manzo Allah haka ya sa ladanansa. To idan ana da ladani daya a masallaci, to haka shi ma ya kamata ya san ga kiran sallar farko, ga kuma kiran sallah na as-salatu.
hujja ta biyu alam na islam gaba daya a tsarin da ake tafiya kenan na'am duk inda ka sani ba a asala a salatu sai idan alfijir ya keto ala ra'sihim makka da madina wadannan duk mai zuwa umra da haji ya san ba a asalatu takaddari kiran sallah ake yi kawo misalan karfe 3 na dare ko karfe 3 da rabi idan wajen biyar saura ta yi sai ai asalatu khairun minan nawmi na'am wannan shine hujja wannan shine tsari kuma shine tsarin da mu dai nan ake tafiya a kansa musamman malikawa mu a wannan tsarin aka dora mu haka ake tafiya saboda haka nake kira nake jan hankalin ladalai da Allah su daure su ga cewa suna yin asalatu bayan alfijir ya ce to maganar lokaci Allah shine zamani amma Allah kamar yadda na faɗa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha za ta fito yake son ayi sallah sai ya fito mana da rana ana sallah ne gwargwadon yadda rana take juyawa mu da muke da rana saboda haka idan rana za ta fito alamar za ta fito alfijiri yake to to idan alfijiri yake to sai a tashi ayi sallah saboda nuna wa Allah godiya alfijiri yake to idan rana ta yi tsaka ta kanya an isa tabarka an isa tabarka sai a tashi ayi sallar azhar saboda nuna godiya ga Allah anan da Allah zai bar alfijir ya tsaya a yadda yake ranar bata fito ba ko alfijir din ya kasa fitowa wa zai iya fito da shi to saboda kaga idan alfijir ya fito sai a tashi ayi wa Allah godiya wai mun isa tabarka yau mun tsallake idan rana ta fito ta zo tsakiya idan ta tsaya a tsakiyar nan gajagar wa isa ya karya sai ce buɗe gaba akwai wani mai remote control din da zai danna ta tabi babu shi to idan ta dan karya sai a ce an yi tabarka za ta yi tafiya kenan a tashi ayi sallar azhar saboda nuna godiya ga Allah idan ta tafi ta je ta dan karya mutum tashi in ya duba yamma tana shigo matsa to nan ma alamar rana za ta yi tafiya har ta fadi a tashi a gode wa Allah ayi sallar azhar idan rana ta fadi to an shiga ni'ima za a huta da kiciniya da aka yi wanda Allah na umarku su bata dan inda bata fadin ba to ba haka za a yi ta kiciniyar sai dai mutum yana tafiya bacci yana daukar sa ya kai ka san ba dan faduwar rana ba ai wani ba zai tsaya da aiki ba faduwar rana kawai ke hana wani aiki ba faduwar rana kawai ke hana wani aiki to in ta fadi sai a ce to a gode wa Allah shafaki idan ya faku shi ma in bai faku ba wani karko kwanne to in ya faku an san an shiga dare didim to shi ke sai a gode wa Allah ayi isha'i anan malamai na ijazul ilmi suna cewa sun gano ashe bacci ba za a iya yin sa ba sai idan an samu duhu didim saboda me waja'alna nawmakum subata mun sanya baccinku a hutu ko haka malaman tafsiri suwara abu kan suke faɗa to hutun nan ba zai yiwu ba muddin akwai haske Allah yana da security da ya sa wa jikin mutum wannan security da aka sa wa mutum muddin yana ganin haske to baccin ba zai yiwu ba shi ba zai kwanta ba wannan shine sirrin da ya sa aka ce sirri na biyu ko hikima ta biyu da ta bayyana a kan wani hadisi na manzon Allah da ya ce idan za ku kwanta ku kashe wuta amma saboda lokacin ba a da ci gaba sai annabi ya ce saboda kun san tsira kai je kunna muku gobara to yanzu fa wani tsira ne zai je ya ja abin lantarki ya hada gobara kaga da sai a ce hadisi ya daina aiki to bai daina aiki ba annabi an bashi jawami'ul qalil an bashi kalmomin da suke hatta cikin kiyama ba za su daina aiki ba sai dai kai dan zamani a zamaninka kai kokarin fahimtar hadisin manzon Allah da abinda manzon Allah yake faɗa
mu a yanzu abinda bincike ya gano mana abinda yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a kashe lama yace a kashe fitila in za a yi baki saboda wannan sirrin ne waj'alna nawmakum subata muddin akwai haske yana shigowa a ɗakinka ko akwai haske a ɗakinka ba za ka yi isasshen bacci ba ba za ka yi bacci mai nauyi ba wanda jikinka gaba ɗaya zai huta sai an samu azzalamu dami an samu duhu kirin kana ita wannan na'ura taka ta security sai ta mutu amen sai ta kwanta ita ma sai ta hutu sai ce to lafiya lafiya kenan mai gida na lafiya da lafiya to ni ma bara ta cikin gida ana kunna fitila akwai wanda yake in ana kunna fitila zaka yi zambar ya tashi ba zai iya bacci mai mutum akwai haske to wannan abinda nake so in faɗa a nan gurin shine Allah tabaraka wataala ya sa lokatan sallah murtabi aine da ni da rana faqihai sun yi kokari a da suna amfani da tako haka za a taka kara a auna da gaba da zira'i haka a shimfida shi kasa saboda haka idan rana ta yi tsakiya ta dan karya aka fitar da zullul zawali wacce take imanin tako daya to azhar ta shiga muddin ba lokacin zafi bane to wannan lokaci ne na da amma a yanzu Allah ya bada yalwataccen ilimi na fada sararin sama ilmul fada ya sha bamban da ilmul falak ilmul fada shine ilimi na sanin sararin sama kaga ilmul fada ne ya gano cewa dan adam idan har zai hau sama to sai yayi guzarin iska saboda ba a halicce shi domin ya zauna a sama ba sai yayi guzarin iska sai yayi guzarin abinci sai yayi guzarin madadin kasa da ake waje Allah al-arda bisadan ne ko mihadan bisadi ce ko mihadiki bisadi ce mihadiki gurin zama ne guri ne na a kwanta yawa gurin kwanciya ne shimfidaddan abu ne to amma sabanin sama to ilmul fada abinda ke amfanin sa a wajen mutane shine su san yadda Allah ya programming din abubuwa to kaga idan mutun ya san yadda Allah ya programming din abubuwa in yayi programming din nasa to za su tafi daidai saboda haka za a ga cewa a yanzu an kai matsayin da ana sanin tsarin tafiyar rana an kai matsayin ana sanin tsarin tafiyar wata ta kai matsayin wata gobe idan gobe zai fito za a ganki duk kankantarsa ana da abin da ake cewa da shi al-mijhar din nan da shi ake ganin waɗannan ababen to a yanzu kaga musulmi tunda ana da wannan ilimin ana da ilimi na falaki mai yalwa an yi muƙaranar sa da wannan ilmul fada din ta yadda ba a samun sabani saboda haka ya halatta a dogara da agogo wajen yin sallah saboda me musulunci bai dogara da agogo ba baya dogara da wani abu amma baya hana ayi amfani da wani abu baya dogara da wani abu ba nasa ba amma kuma baya hana ayi amfani da wani abu nasa wajen tafi da wani abu nasa wajen tafiyar da harkarsa kamar yadda musulunci bai ce haji a tafi a jirgin sama ba amma bai hana ba abinda yake wanda yake da iko ikon nan ya kama tun daga iya tafiya da kafa daga nan in dai mutum zai iya zuwa makka da kafarsa to a wajen imamu na maliki haji a kansa wajibi ce da kafarka daga nan har makka to kuma iko din nan ya hada da cewa kana da guzuri wanda zaka iya hawan jaki ko doki kaga abu ga yana yana tafiya har zuwa jirgin ruwa har zuwa yau gashi ana da jirgin sama to duka musulunci baya ana ayi amfani da kayan zamani amma bai dogara da su ba saboda haka jama'atul islam
da suka ce ba za a yi amfani da kayan ganin wata na zamani da ake da su ba na goyi baya matuƙa da gaske abinda yasa saboda Najeriya babu wani abinda zaka ce da gaske ake yin sa wannan ita ce magana ta sosai zaka zo ka ce Najeriya ba za a iya samu mata standard din wuta ba wace ce Najeriya baya nau ce Najeriya ga kasashe ana da su ana ganin yadda suke ka duba irin Saudiya nan a ina ake jan wuta irin Saudiya wutar Saudiya ta kai ga abinda Najeriya take da kai da Saudiya ga kasashe irin su Ingila ga irin su America ga irin su China ga irin su ina to saboda haka abubuwa ba da gaske ake ba sannan harkar wannan communication din ma da yazo na zamani mu ba da gaske muke ba harkar communication din nan da yazo na zamani ba da gaske muke ba matsalolinmu ne kawai su ne a gabanmu ba wai bukatunmu ne a gabanmu ba tafiyar abun ba saboda haka su masu kamfanonin nan na communication su ma suke yin makayastara amma kasashen da suka je kasashen suka zama serious da gaske suke ina za a ce network ya zo ya bada matsala yadda network yake bada matsala a Najeriya to saboda haka na goyi bayan jama'ar Nasarar Islam domin yanzu idan ka dogara da wannan mijihar din cewa a ga wata ta hanyar wannan na'urar to ai abin lalacewa za a ya zama wasa gara mu tsaya gargajiyar mu yawa hutumu lir'uyati wa afsalu lir'uyati kawai a tsaya nan saboda ba mu da ci gaban da za a yi wancan abu amma ba dan ya haramta ba saboda haka wannan shine fahimtata da wannan fatawata su nagoyi baya kwarai da gaske tana da ma'ana Allah ya saka musu da alkhairi lokacin da Allah ya sa muka je inda muke da ci gaba inda ake da ƴan Najeriya waɗanda komai suke yin sa da gaske suke zama serious akan yin abu to shikenan za a iya amfani da shi amma ba yanzu ba eh na'am to sai wani da akan kitabun qutus salati ake dinko to kitabun qutus salati wannan littafi zai mana bayani akan lokacin na sallah kowace ce sallar azhar sallar la'asar sallar nafila sallar idi sallar shada fari kowace lokacin dai sallah ce to za a yi bayani akan lokacinta to kuma daga nan malam ya tungubo ne daga asali to kuma daga baya zai kwatanta na komai a wajensa sai a yi bayani idan aka zo wajen da za a yi maganar tsarki idan aka zo wajen da za a yi maganar alwala idan aka zo wajen da za a yi maganar azhar to amma dai lokaci shine asali shine tuce idan ba lokaci to ba magana anan nake so in ja hankalinmu da cewa maulanmu Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yarda ya ce ina za ka ala jimaru to ya ce maulanmu Shehu Ibrahim ya ce ya jarraba ya gwada ba su ɗaya ba su biyu ba shafaki baya fakuwa idan aka yi rana ta faɗi shafaki baya fakuwa sai an samu minti 60 kana shafaki ya faku to anan kaga ashe mutumin da zai sallah awa ɗaya ba ta yi ba daga magariba kaga ya yi sallah kafin lokaci wanda ya sallah kafin lokaci kuma baya da sallah ittifaqan wanda zai sallah kafin lokaci baya da sallah sai dai idan ya samu wata rukhsa wani rangwame da aka yi masa kamar misali mutumin da zai yi tafiya daga nan zaka je Kaduna 12:30 ta kai ko karfe 1 fahimta ta mazhaba ta Imam Maliki ta farko idza jadda bihi sayu to idan tafiyar ta yi tsanani to shine sai ka hada sallar magana fatawa ta mazhaba ta Imam Maliki ta biyu a'a tunda rukhsa ce in dai 12:30 ta kai lokacin yin azhar yayi in kai azhar tunda dai tafiya zaka ila azhar ɗinka kama hanya
Allah gwa me ni no. Inna Allah yuhibbu an no. Inna Allah yuhibbu an yu'tahu khasahu izara khata no. Allah yana son in yayi wa mutane kyauta yayi rangwame a karbi rangwamen sa to saboda haka malamai suka ce hakan shine za a yi amma da misali akwai wata magana saboda haka zama da malamai mala Abubakar yake da amfani Allah ji kan wani malami malam ladan dan shuraihu wani babban malami a Zaria ya da su duniya ta yi rikin karatu muka je Mina Halifa yake in raka muka je Mina wajen wani taro sai muka fito da ni da shi da Halifa Zami Azhar to amma ba a tashi taron ba sai nace to akaram kallah ma iya yin sallar la'asar sai ce to liman idan an tashi ina za mu sai ce dakin taro ce to ba a yi ba yawa ba a yi ba kaga yana kan waccan fahimta ta ne ta malaman mazhaba idza jaddada fi sayyi to waɗannan akwai ire-iren wannan fahimtar kai riko da azima wato mutun yayi riko da azima Allah jaddada shi malam Mahmud Salga Allah ya gafarta masa kowanne mu ya san mutun ne mai riko da azima idan muka yi tafiya lokacin azhar ya kai to in muka yi azhar din muka ce akar bakallah ko a hada da azhar dama ba yarda sai ce a a za mu iya zuwa gida mu ila azhar a lokacin baya yarda to ire-iren waɗannan duka sunan su riko da azima dama akwai riko da azima shine shi sayyidi Abu Ja'far Abdullah Abdul Aziz yake gaya wa imamul mazhabi a jawabin biya da ne da ta tabu cewa to idan za ka yi muwa littafin ka tsanani riko da azima irin ta Abdullahi dan Umar to a dan kakkauce mata da mutane ba za su tsaya ba duka yawa to kuma gara batsa irin sai da Abdullahi dan Abbas ita ma a kauce mata to a dai tafi dai tsakiya kada ran kada han to saboda haka wato imami anan da abin da yake so yana so mu san cewa mu kasa kunne mu jino ka kai na sallah to tafsilan to insha Allah za a same su حدثني يحيى تو انن واتو ina ganin dai dole mu hakura da wasu abubuwa shi ita muwadda ta imamu na maliki tana da ruwatu da dama waɗanda suka ruwaito ta da yawa to kuma wato akwai labarin su ko su suwaye akwai wani malami Sheikh Said a Maghrib yake to shi karantarwar sa ta muwatsa kai ka ce kissar suruwa ta dai shine kamar kashin bayan abu na dan duk wanda zai taba sai ya gaya maka from A to Z nasa na ga inda aka haife shi ga shekarun sa ga alakar sa ga waye ga waye ga waye to sannan karantar da muwatta yana da bukatar wani abu na tunda kana bayani ne na shugaban mazhaba idan imamu na maliki ya ce kaza to imamu na shafi'i ya ce kaza to me bambanci ne hikima kowa me ina daga ina ya kama na ce cewa kamar muqarana na mazahib ba muqaranatul adyan ba domin akwai muqaranatul adyan wannan wani subject ne da su malam Abubakar Abdulkadir suke da shi a jami'a to duka ba to ni anan abinda nake fata za mu yi afuwa kada mu ce sai mun bibbi su abinda zai dame mu kawai shine kashin hukuncin mu sa kashin hukuncin a gaba dan Allah ya sa ya fita to mun yi sa'a yawa abinda za a samu na hukuncin to mu sa shi a gaba waɗannan kuma rataye-rataye da tsakiya da waye to sai mu hakura da su domin karatun in aka yi haka zai fi zama dagwan-dagwan zai dagwan-dagwan ɗin ta yawa yanzu ga shi hukutun salatu ne ake ta zagayawa
to kagan aka ce hadani yahya bin yahya to kuma aka ce za a tsaya nan to ina za a hayyau shi ita ma shekara nawa za ta dauke mu amin amin to wannan shine hadisi na farko حدثني يحيى بن يحيى اللذي عن مالك بن عنف عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز أخر الصلاة يوما فدخل عليه عروة بن الزبير فأخبره أن المغيرة بن شعبة أخر الصلاة يوما وهو بالكوفة فدخل عليه أبو مسعود الأنصاري فقال ما هذا يا مغيرة أليس قد علمت أن جبريل نزل فصلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال بهذا أمرت فقال عمر بن عبد العزيز اعلم ما تحدث به يا عروة أو إن جبريل هو الذي أقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم وقت الصلاة قال عروة كذلك كان بشير بن أبي مسعود الأنصاري يحدث عن أبي يا كاري حديثا يا كاري يوم تو آية يحيى أن يحيى الليثي يا ذن تدني يتي يا سبونا مالك دان أنس ya karbo daga ibn shahab cewa sai ji umar dan abdul aziz akhara salata yawma ya jinkirta sallah wata rana fada fala alayhi urwa ibn zubayr sai urwa dan zubayr ya shigo masa fa akhbarahu sai ya gaya masa annal mugira ta cewa mugira dan shuba akhara salata wata rana ya jinkirta sallah وهو بالكوفة هنا كوفة فدخل عليه أبو مسعود سير أبو مسعود يشغو مسا فقال سيتي ما هذا يا مجيرة منين وانا مجيرة ذاك ومنين حكا لو كنت صلى الله يبقى كتاج كذي كي صلى با أليس قد علمت ينزبا كال سني با أن جبريل شوى ملائكة جبريل نزل يا سوكو فصلى يي صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وزال الله يصلى to anan mu koma anan abinda nake so mu yi la'akari da shi baitul qasida a cikin wannan hadisin ma'ana abinda ake so mu fahimta shine wani abu ne ya faru sai da Umar dan Abdul Aziz ya jinkirta sallah to da ya jinkirta sallah Urwa dan Zubair sai yayi maza ya shiga gurin sa domin anan hada hala yana nuna maka abin yana faruwa shi kuma yana shiga wannan yana nuna irin yadda su tabi'ai ba sa son su ga an yi ba daidai ba ko kadan ko ba za su ga an yi ba daidai ba su saurara ba za su ga an yi ba daidai ba su saurara to ba wani abu suke nufi ba saboda abinda manzo Allah yake cewa ne la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi sai ku ba ya zama mu'mini sai ya sowa dan uwansa abinda yake so ga kansa kai dai ka san wannan abu ba shiriya bace bata ce wannan abun kuskure ne ba daidai bane mutum lokacin sallah ya bai tashi ya sallah ba to kai shiru ka kyale to ba gwanin da kai masa ba kuma ba birgewa kai ba baka birge shi ba baka birge Allah ba ko baka birge kanka ba domin ka haɗe shi kanka
kaga ba daidai ba kuma kai shuru bane ba ko ka yadda da ba daidan bane ko kuma shi wannan ne da yayi ba daidan ba kake so ko kuma shi wannan wanda yayi ba daidan bane kake son ya cigaba da yin ba daidai ba ko kuma daidai din ce kake son kada su cigaba da zama daidai na'am wanda kaga akwai alamun tambaya ta tare da mu to shi yasa su tabi ai ba sa yin sauna ba sa sakaci da sun ga ba daidai ba za su yi masu ce to kaza fa kaza ne kuma su zo su kawo hujjar su kulli a dakar su Allah ya ce ko Annabi ya ce yawa to saboda haka fada fada nan take sai Urwatu dan Zubairu ya shiga wajensa fa akhbarahu yace sayyidi Mugira ya ba ki labarin cewa sayyidi Mugira dan Shu'ba sai ya kawo masa wata kaya ta irin haka da ta faru saboda ne na kira zuwa ga Allah yana bukatar hikima Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati idan zaka yi mutum bayani na addini kaga ta ina zaka hudo masa ga abinda dai ya faru baitul qasida shine sai yi Umar dan Abdul Aziz ne ya jinkirta sallah bai taba akan lokaci saboda haka sai ya kawo masa cewa a Mugira dan Shu'ba wata rana ya jinkirta sallah yana kuba to sai Abu Mas'ud yayi maza-maza ne ga gurin yadda ne maza-maza ne ga gurin ka kaga kenan ashe ma ana da bid'a a abinda dai dinnan bari na taba yi ba duk mutumin kirki in yaga an yi abu mara kyau zai zo ya magana to duk mutumin kirki in aka fada kada shi yana abu mara kyau shi ma fada ka zai karba kaga shine mahallin shayir din fada kana ali Abu Mas'ud al-Ansari go wajen sa fa kada sai ce ma haza Mugira Mugira lafiya menene wannan abu haka ya zaka jinkirta sallah ba zaka yi ta akan lokacin ta ba alaysa kad alimta ba ka sani ba fa ai ka ga anan alaysa kad alimta kaga mutumin da ya sani ka fada kar da shi da cewa ya sani to ai wannan kamar ka daure shi da jijiyar jikin sa kiyawa zai yi ko kuma abinda ka fada ƙarya ne ba da yanzu to saboda kaga anan ba abinda ya rage wa mutumin da ya sani aka fada kar da shi sai dai ne sai dai ya karba yace ai ka san anna jibril malaika jibril nazala ya sauko fa salla yayi salla da manzon Allah fa salla rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah shi ma yi salla to anan su malaman abin da suke cewa shin me za a fahimta jibril tare da annabi suka yi salla ko kuwa wasu suka ce a ba haka bane sallar jibril daban sallar annabi daban amma jibril ya sauko yayi salla yace to wannan yace sallah wanci yana gamawa manzo Allah ya tada iqama ya ta sallah wannan shine abin da wasu malamai suka ce wasu malamai kuma suka ce a ai suna yi ne yana yi fa sallah yana sallan yana bin sa to ala ayi halin dai wannan yana nuna cewa lokacin sallah yana da asali a musulunci lokacin sallah ajewa sallah lokaci yana da asali a musulunci bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta to har ila yau gashi an turo mala'ika jibrilu yazo ya nuna wa manzon Allah daidai lokacin wani kauli cewa akai kamar yadda zai zo nan gaba wani mutum ne ya tambayi manzon Allah lokacin sallah manzon Allah sai ya shiru bai ce shi komai ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nabiyun ne da ghairu alwahyi la yatasarrafu manzo Allah in dai ba an ce da shi kaza ba to baya katsalanda ma'ana baya shiga cikin harkar Allah to wannan yana nuna cewa abubuwa a hankali suke tafiya nabiyun ne da ghairu alwahyi la yatasarrafu zaka iya cewa manzo Allah baya tsalife a cikin Allah sai an masa izini amma wannan akwai ayoyi da suke nuna cewa ya samu izini mutlaki na harkar Allah kowace yana da damar ya saka tsinke domin me domin Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhu duk abinda annabi ya zo muku da shi nan take ku dauka
babu tambayar wa'ayi ne wannan ko kuma me ko umarnin ka ne a fa ku zuwa ku dauka ku aiki dashi kaga wannan izini ne mutlaki Allah ya wa annabi nabiyu abinda yake nuna mana annabi ya samu fada a wajen Allah ya samu izini mutlaki a fadar Allah lokacin da manzon Allah yake kan mimbari yake cewa inna allaha kataba alaykumul hajj fa hujju aqra'u an habisu ya tashi a gaban manzon Allah yake a fi kulli amin ya rasulullah manzon Allah yake a fi kulli amin ya rasulullah manzon Allah yake hasu uku me annabi yake a karshe sai yake law qultu na'am la wajabat law qultu na'am la wajabat kaga da na ce na'am kawai a wajen Allah ma ta zama wajibi shi dai Allah yake ai haji to da annabi ya ce eh duk shekara to duk shekara ne dan aiki to wannan abin da nake so karin fahimta a nan gurin shine manzon Allah yana da izini mutlaki a fadar Allah amma an taho a hankali a hankali a hankali a hankali har aka kawo nan na'am to fa sallah fa sallar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa sallah to har zuwa ma'ana wannan zaka dauka da farkon nan fa sallah sallar azuma ce summa sallah fa sallah sallar azhar ce summa sallah fa sallah sallar al'asr ce summa sallah fa sallah sallar maghriba ce summa sallah fa sallah sallar isha'i ce to wannan ita ce magana ta farko magana ta biyu aka ce manzon Allah bai yi magana da shi wannan mutum da ya tambaye shi ba sai da kashe gari mala'ika Jibril ya dawo dazin abin da nake tunatar da shine su faqihai abinda suka ce sallah tana da lokatai guda biyu ne muhtari da daruri to abinda yasa saboda duba ga wannan hadisin ne wannan hadisin na Jibrilu cewa da yazo farkon muhtari ya nuna wa manzon Allah kashe gari ya dawo ya nuna masa larurin asuba ya nuna masa larurin azhar ya nuna masa larurin magariba ya nuna masa larurin isha'i asuba azhar la san magariba isha'i to kaga su faki hai tunda suna cirowa ne daga me daga hadisi daga halaran annabi to saboda haka sai suka ce to lokaci bi muke da shi muhtari da laruri amma a cikin hadisi kamar yadda dazin na faɗa ai lokaci uku ne farkon lokaci tsakiyar lokaci ƙarshen lokaci أول الوقت رحمة الله ووسطه عفو الله وآخره مغفرة الله to kaga wannan kuma shi annabi shi zai wannan amma su tunda dai masu kafa hukunci ne to hujjar su wannan saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake garin sai yake sai yace ma baina hazaini waqtu abinda ke tsakanin wancan sallar mutajiyar da ta yau to abinda ke tsakani duk lokaci ne na yin sallah saboda haka fakihai suka tsaya cewa ana da lokaci laruri a muhtari ana lokacin daruri sun matsala sannan sai ce bi haza umurtu manzo Allah ce bi haza umurtu to an umarce ni da in dinga yin sallah a lokaci wannan yana nuna cewa inda za su ce su qur'aniyuna ne ma'ana su ba ruwansu da wani abu sai alqur'ani duk wani littafi ba ruwansu da shi sunansa kala kato to wannan ba daidai bane domin idan aka bar mutum da alqur'ani ai kamar gero ai an san abinci ne idan aka bakka da shi ba zai ci ba dole sai an hada da wasu abubuwa kai dai a bakka da gero wani namijin fa ko su bai iya ba to a bar shi da gero a ce shi ne abincinsa to kaga ba zai yi ba to haka nan alqur'ani a ce a bakka da alqur'ani ba za ka iya ba dole sai manzon Allah ya shigo yanzu a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta idan annabi bai shigo ba
yayi wannan tafsilin waye zai iya sanin ga lokacin asuba ga lokacin azhar ga lokacin la'asar ga lokacin magriba ga lokacin isha'i ba wanda zai iya sani sannan sallolin nan duk yadda ka san alqur'ani ba za ka iya fito da cewa sallar asuba raka'a biyu bace ba za ka iya fito da cewa sallar azhar raka'a uku bace ba za ka iya fitowa da sallar la'asar raka'a uku bace ba za ka iya fitowa da sallar magriba raka'a uku bace ba za ka iya fitowa da sallar isha'i raka'a uku bace sai da annabi ya tsaya baki yayi bayani saboda babu wanda ya san maganar Allah irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya san yadda Allah yake so a yi masa abu in yace a yi masa abu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ma wanda yake jin maganar Allah kun ba shi ba wa yake jin maganar Allah in ba annabi ba ka gani to yake to ga abinda aka umarce ni da shi fa qala umar bin abdul aziz sai ni umar dan abdul aziz wannan wani adalci na sahabbai wani sauki na mai neman gaskiya zai fito domin shi mumini ba ya da wani ra'ayi mumini ba ya da wata kungiya mumini ba yadda wata dariƙar da za a ce gata sai wacce ta dace da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta dace da Alƙur'ani ita ce tata duk abinda ba Allah ba Annabi a cikin ba ruwansa yanzu kaga yadda muke da shehu Tijani saboda ya kama Allah ne saboda ya kama manzon Allah ne taron mu da shehu Ibrahim saboda ya kama Allah ne ya kama manzon Allah ne kaga ni to shi ko mumini malamukan mumini abin kirki duk inda zai gaishe da shi ciki duk harka ta neman lada to da shi ciki saboda haka mumini wanda ya san abin da yake ba ruwansa da kishin ta are ina fata magana ta fito abin da nake nufi na malamukan akwai wani bawan Allah da ya burge ni wannan bawan Allah na je masa ina matsayin sakataren hukumar ilimi na kungiyar fitiyanin islam shi kuma yana babban sakataren kungiyar nan su marigayi da kasan gwalgo kansu ba kansu suna ba ya suna sai ne mu'assasa da na je sai yake cewa to ai mallan su ai dukkan mumini ya kamata yayi wa musulunci rawar gani dukkan mumini yayi wa musulunci rawar gani shine ma'anar kungiyoyin ma'ana kana son ka shirya wani abu ka gabatar wa musulunci da godiyarka ya haife ka ya rene ka har kai kwari to ga taka gudunmuwa shine ma'anar kungiya to a wajen wannan hadamar kakkace ka make wani ko ka soki wani ko ka kafurta wani ko ka fitar da wani daga addini saboda ni saboda kai kokarin ka ne kawai kokari na wani ba kokari bane zai shige ta su kan masa musulunci baya da suka akan a samu kungiyoyi musulunci baya da suka a san a samu wasu na shadatu amma su zamanto a yi su da na addini ba kishi na kiyayya ba a'a ba kawai ai dan ai kungiya kaza ce ko to ni ba ruwana da ita ai kaza ne a'a kawai aiki da inde na Allah ne duk mai yin sai zama naka kenan sai a zauna lafiya duk mai yin Allah tunda aikin Allah kake kai ma to ya zama naka to rike ganin da za a yi haka za a samu hadin kai za a samu jituwa amma ka ce in dai kaza ne kai ba ruwanka da shi ai ba a haka Allah nan da bayi da da Allah nan da bayi da da kuma duk wanda zai bauta masa kawai ba da gaskiya zai yi kana da garantin abin da kake an karba sai kai sai wancan da kace na saba a karba ba kana da garanti kana da hujja to saboda haka innamal mu'minuna ikhwa mu'minai yan uwan juna ne
Allah tabaraka wa ta'ala so yake a tafi tare a matsayin ɗan juna, a matsayin ɗan uwan juna. Idan aka samu matsala sai ce fa aslihu baina akhawaykum, a gyara ya fi a tafi a farke. Amin, amin. To anan abin da nake so za mu yi la'akari da shi daga Sayyidi Umar dan Abdul Aziz, wanda na faɗa nace shine baitul qasida, ma'ana shine ƙashin bayan wannan magana. Sai yace ilam ma tuhaddisu bihi ya Urwa, Urwa kana bota gagarumin magana, ka fatara hankali ka san me kake gaya mal. Awa yanzu kana da tabbas din cewa inna jibrila mala'ika jibrilu huwa allazi aqama li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqtan salati, shine ya tsaida wa manzon Allah lokacin sallah da kansa. Kana Urwatu, Urwatu yace kazalika kana Bashir ibn Abi Mas'ud al-Mas'ud al-Ansari yuhaddithu, haka Bashir dan Abi Mas'ud mutumin Madina yake zantarwa yake baiwa mutane labari an abi yace ya ji baban sa yana fada. To kaga baban nasu shine yake daga annabi kenan. To anan shi sai yaji Umar dan Abdul Aziz saboda kirkin sa da san alkhairin sa yake son ya samu kwamfa, ma'ana ya samu tabbas din cewa wannan magana da aka faɗa daga annabi take. Domin abin da yasa shi idan umarni ya fito daga fadar annabi ya sha bamban ya fito daga wata fada, idan lafazi na manzon Allah ne ya sha bamban da lafazin wani, babu yadda za a yi lafazin wani ya zama daidai da lafazin annabi. Haka nan umarnin annabi ba zai daidai da umarnin wani ba. Lafazin, saboda kamar yadda sayyidi wannan yake faɗa ko sayyidi Abdul Aziz Dabbaji a cikin Ibrizu ta ga ko ana yi masa almajiransa shi ba'uwa ne, ba'uwa ne, ma'ana in ka bashi alƙalami ya rubuta sunansa ba zai iya ba, in ka rubuta masa sunansa suka ce karanta ba zai iya ba, amma kuɗuɗi ne. Yawwa, kuɗuɗi ne. To almajiransa waɗanda suke da karatu sai suke latsa shi. Za a abinda Bahaushe zai fahimta kenan. Da Allah ya afuwa, wani bai za a ji Hausan na yi ta haka. To haka Bahaushe kana faɗa sai ya fice shi, sai ya fahimci abinda kake son abu ya fahimta. Sai suke latsa shi, sai su faɗi wata magana ta hadisi, sun ce Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani kaza kaza, sai a yi ja Alƙur'ani sai ce anya kuwa, anya kuwa, anya kuwa, ba uwa. Sai su ja ayat ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ce anya kuwa, anya kuwa, anya kuwa, a dai duba da kyau. Sai su faɗi maganar wani bawan Allah su ce Annabi ya faɗa, sai ce anya kuwa, anya kuwa, a dai duba da kyau. To ana haka, ana haka, in aka duba dama da gangan aka yi. To sai ran nan wani almajirin sai yake aka rama kalla, a gaskiya wani abu yana faruwa, yana bamu mamaki. Da gangan za mu hausu na aya da hadisi da maganar wani salihin bawa mu jefa muku ita, amma sai ku warware mana me yake faruwa. Ya ce Allah sarki, Allah sarki. Ya ce ai mu a wajenmu a duk lokacin da aka ja aya Alƙur'ani hasken da yake fitowa muke gani, to ya sha bamban da hasken da in aka faɗi hadisi yake fitowa muke gani. Idan maganar salihi aka faɗe ta aka ce wane ya ce, to hasken da yake biyo ta ya sha bamban da na Alƙur'ani da na hadisin manzon Allah. To wannan shi yasa shi sai ji Umar dan Abdul Aziz yake cewa anya ka fa san me kake faɗa, kana faɗa gagarumar magana. Saboda me? Saboda zai dora shi akan kujerar da in ya dora ba zai sauka ba. Yawwa, da in aka ce kana yin abu da umarnin Allah, to fa babu zancen bari, babu zancen bari. Wa abudura fa ka tayi a fiye ka leke yo, ka ci gaba da bauta wa Allah sai ran da ka ji ba ka da rai. To shi yasa yake jinjinawa har ila yau. Wannan yana nuna mana cewa mai hankali a duniya ya kamata ya lalibi me yake gaskiya. Ya kamata ka lalibi me yake gaskiya.
idan kai mutum ne kana da hankali kana sha'awar kai addu'ar kai addini ya kamata ka lalibi me addinin gaskiya me hujjarka ta cewa addinin gaskiya ne na'am yawa saboda me saboda kada ka kama gaibi domin al'adar dan adam duk abin da yake shi fa aujansa daidai ne yanzu ka san abin da yake faruwa kafirai masu bauta wa gumaka idan annabi ya tsaya yana ya takalkare cewa abi Allah a kadaita Allah gumaka ba abin da za su yi mutane sai ce wallahi Allah sarki wani to Allah ya kyauta ko yau ko gobe ai zai kamu da cuta ai tun da ya taba gumakan nan ai ba yadda za a yi sha sai sun kashe shi to mutumin da bai yadda ba abin bai shiga nan sa ba zai faɗa haka eh amma gashi ana ga musu gumakan nan fa ba sa iya in ya sulubu humun zubabu shai Allah ya sarki su min ba ba kwalibu wani makaru idan aka ce aka zuba gunki nono abin nan ya sunansa kuda ya zo yana tsotsa baya iya cewa kai ka dai sha min nono balantana ya kama shi ya matsa ya karɓi nonansa sashe ka ga mai bauta wa gunki da gunki duk an zama haihuwar guzuma to wannan shine abin da Sayyidi Umar dan Abdul Aziz yake nunawa cewa mai hankali in zaka kama abu ka bincike abu na gaskiya ka kama ka rike domin in ka rike ba bai to wannan la'allallaha yana nuna gaskiyar sufayi wannan yana nuna gaskiyar musulunci kafin ka ji an ce musulmi ya fita ya zama mishau kaji mishau dubu ya fita ya zama musulmi kafin ka ji an ce ga dan dariƙa ta tijaniya ya bar dariƙar tijaniya to kaji wanda baya dariƙar tijaniya dubu ya shigo dariƙar tijaniya saboda me saboda mutane sun duba sun auna sun ga cewa abubuwan nan babu wasa a cikin babu shirika kuma wannan abun wanda ya kama shi ba zai nadama ba to shi yasa mutane suke kamawa suke riƙewa yawwa to wannan shine abin da shi Sayyidi Umar dan Abdul Aziz yake ishara yake san shi wannan kurwa ya san fa me yake faɗa zai fasa shi hau kujerar da ba wanda zai saukar da shi kada ya zama ya tsaya ya masa magana da ba a faɗa ba har ila yau anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana ya ce man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar yayi daidai mala abubakar yayi daidai shine mahadin zakwa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar wanda yana tsane ya girba mun ƙarya to wannan in aka je lahira in dai bai tuwo ba to wuta ya zaba ya zabi wacce yake so da kansa kafin a yi ajujuwa da shi a watsa ya zaba ya ce shi ya zabi wuta wanci ya dai ci wata ya ci wuta yawa ai ana cewa ana in aka ka dauki wannan alkaki wannan ba ci ko to shi ya dauki mai ci ta ya dauki ci ta wuta ya ci wuta to kaga anan manzo Allah da yake man kazaba alayya muta'ammidan wanda ya girba mun ƙarya to kaga Sayyidi Umar dan Abdul Aziz yana hazarar da shi ya fa san me yake faɗa akwai hadari fa abinda ba ka da tabbas annabi ya faɗa ka ce annabi ya faɗa akwai wannan narkon to kuma anan kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa wannan mahadin hadisi ne man kazaba alayhi muta'ammidan sai ka hada da muta'ammidan din nan saboda mai manzon Allah an bashi jawami'ul kalimi jawami'ul kalimi shine malam malam da ya abu da nan mai shaibu abu da nan mai shaibu abu da nan ina waye zo na gurin mai shaibu ne ne alal mar kai ko kai ne da musa musa da da kuma ba za ka yi malam ne dole a kuma tsore da abu da nan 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 ana kana wata da shi ya ana kana wata kada a yi wa dan yalwa ta nan ma shi ko yalwa ta ta kuma sai alai alai yayi dan ma za ka yi lafiya ne lafiya ne yawa kadan ma sai yawa yau yadda za ku yalwa ta
anan maza Allah sallallahu alaihi wasallam na'am man kazaba alayya muta'ammidan anan wanda yaji an ce annabi ya ce kaza to fa ba abin da ya wajaba a kansa ille ya dauka yi aiki da abu domin abin da yasa na'am a ce da kai annabi ya ce kaza ka tsaya ka ce to wai ruwai to hadisi meye matsayin hadisin sahihi ne ko hasan ko da'ifin ne wannan baka da wannan damar ba aikin ka bane ana cewa annabi ya ce kaza abinda kawai aka baka dama ka faɗa ka ce sallallahu alaihi wa sallama ka kama ka aiki to anan tun daga abinda ake bukata tare da kai idan misalin aka gaya maka cewa annabi ya ce baka yi aiki da shi ba baka yi laifi ba kaga mutum yayi laifi to wanda ya maka shi ma idan aka gaya masa ya isar da gaibu ai kaga bai isar da gaibu ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni walau ayatan koda alama ɗaya ku isar yawa koda alama ɗaya ta addini ku isar nazara Allahu ru'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha Allah ya haskaka fuskar mutumin da yaji magana daga waje na yadda yaji ta ya bayi da yake karantar da ita haka kaga wannan duk manzo Allah yana bukatar cewa da in ka iya kai ma ka karantar to saboda haka babu bukatar a ce kai a ce an sanar da kai abu ka ce to ni dai wanda ya sanar da ni din nan ko abun nan haka yake ko ba haka yake ba kaga wannan kai ma ba a baka wannan damar ba to nan ne hikimar maganar manzon Allah shi kai da kaji aka ce annabi ya ce kaza ka dauka kai aiki da shi Allah ba zai tozarta ka ba zai tozarta ka ba ba zai tozarta annabi akan ka ba wannan shi ne abinda malam Umaru Sanda a cikin lokacin da aka sa yi tafsiri din nan abin nan yake faɗa kai da kaji an ce annabi ya ce kaza ka dauka kace sallallahu alaihi wasallama ka dauka kai aiki da shi Allah ba zai tozarta ka ba ba kuma zai tozarta annabi akan ka ba amma wanda ya fada in ya san ƙarya ne to magana tana kansa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar to kaga wannan duk yana daga cikin abinda shi sayyidi Umar bin Abdul Aziz yake tsawatar da urwa anya urwa ka fasa mai kike faɗa yanzu ka tabbatar da cewa jibrilu ne yazo ya nuna wa annabi wannan kuma ka tabbatar da annabi shi ya faɗa yace haka haka aka ce da shi yayi to ai in ya tabbata haka kuwa to ai shi kenan to shi ma da yake hujja ita ce abinda ka sani yawa hujja ita ce abinda ka sani sai yace da shi haka yadda na gaya maka Bashir dan Abi Mas'ud al-Ansari yake faɗa yake cewa babansa ya faɗa tunda ko baban sahabin annabi ne kan shi kenan ba abin da zai sai a dauka a aiki da shi to shi ne ya ba da hujjar sa to shi ne yakwa to sai wanne qala urwatu wa laqad haddathatni aishatu زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر والشمس في حجرتها قبل أن تظهر قال عروة روتيتي ولد عائشة سرتنا عائشة كازن تدني زوج النبي صلى الله عليه وسلم ما ترمى زالة جلالة نستفتك ليش anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi kana yusalli al-asr ya kasance yana sallar al-asr wa shamsu al-hali rana fi hujratiha kana dakin ta qabla an tazhara tun kafin ta fito to anan kamar yadda na faɗa cewa duk wani abin da ya shafi lokaci na sallah tafarilla ko sallah kanafila to sai an ji shi a cikin wannan baba amma kuma imami gutsirawa zai rinka yi a hankali za a rinka tafiya saboda me saboda abubuwa a harkar koyarwa wato wajen malaman at-tarbiyatu wa turuqut-tadris to ka tsara manhaja haja
shi yasa ake cewa akwai malam kadi ya kuma yake cewa lesson not got yalla eh malam kadi na ai ba sai ai shi ke fatawa akai akai shi anin koyarwa yalla bai kai head masa ne kai head masa ah to a kai ma kana da bakin magana ah kai ma kana ah kana da bakin magana ka za ki rubuta kai head masa islamiya kai magana o malami ne ma kawai ya amma malami kake ai sai an sa hannu a lissin dinka to wannan shine kamar ka tsara yadda ɗalibanka za su fahimci karatu to wannan yana daga cikin plan ko tsari shi imamul mazhabi kaga yadda ya tungumo abin to amma kuma gashi yadda ya so mafada abin tsanka anan wannan hadisi yace urufi ya zantar da ni ba sayyidatuna Aisha ta gaya masa manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya kasance yana sallar la'asar rana fi hujratiha kana wato a ɗakin ta ita Aisha wato wannan yana nuna cewa sun sahabbai sukan kafa shaida kamar juma'a zaka ji wani ya ce in aka zo in muka yi shimfiɗa muka yi babanmu shimfiɗa to inwa in ta zo tsakiya sai Annabi ya fito sallah kaga saboda sun kiyaye ko kuma akan yi sallah shikenan goshin mutane yana cikin rana gashi nan dai yadda suke daukar misalan su kamar yadda zuna faɗi cewa mutanen da suna sa kara kowa dai da shaidarsa ana kokari a ga an samu lokaci na daidai to anan fi hujratiha wato yana nuni cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallar la'asar kafin rana ta yi likit saboda a duk lokacin da azhar lokacin ta ya kare to la'asar lokacin ta ya shigo faqihai suna cewa idan inuwar ka ta yi daidai da kai to karshen azhar ya kare to ka kuma lokacin farkon azhar ya kai farkon la'asar ya kai yawa to anan magana ce ta cewa ayi la'asar tun kamar karfe 4 saura kwata ko kuma 4 saura minti 10 ko 3 da rabi ma wasu lokacin duk tayi in dai lokacin yayi kafin a samu agogo Abu Muhammad a cikin risala ya bada wani misali yace idan ka dubi yamma kai tsaye shantam baka duka ba baka daga kai ba rana in ta shigo fuska ka to la'asar ta kai eh ya wai bana muka da yake so kana ka wai ya ji wata hausa wai to kike ne ta tsaya nace kam nace shantam da eh kam to wannan wato yana nuna yin la'asar farkon lokacin ta to shine abinda aka fi so saboda me saboda ita la'asar ba kamar azhar bace ita azhar hadisi yazo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abul salati fi har shamsi ko abri dubi salati fi ni yawa malam kada shi yake nema abri dubi salati fi zahirati fa inna har shamsi fa inna shiddata har min fayti jahannama yayi daidai wato abri dubi salati fi zahirati idan aka ce ana da garjin rana lokacin bazara lokacin da rana ta fi zafi to abridu bi salati ku rinka jinkirta sallar azhar ta dan tura domin shiddatul harri tsananin zafin rana min fa'i jahannama yana daga numfashin wutar jahannama kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa wutar jahannama ta kai kara
ta kai complaint a wajen Allah cewa zafiya ce ta ita kanta tana neman tsari da zafinta take shaken yana cin shaki saboda masifar zafin kaga shi yasa man fetur da yake wuta ne in aka hako shi sai a fitan masa da inda wuta zafi ta janna ka sai kaga wuta tana kamawa to ai zafin sa ne ake ragewa saboda a iya sarrafa shi sai ai wani zunguru can sama sai a kunna masa wuta to sai yayi taja sai yayi taja to su kuma nan mutane sai su iya sarrafa nasu ma amma in ba wannan zungurun da ya kama da wuta ba zai sarrafu ba to wuta da zafi yayi maka yawa sai ta kai kara wajen ubangiji sai ubangiji ya ce to shikenan mun maki izini ki yi numfashi sau biyu a shekara da yake ita ba da numfashi take rayuwa ba wuta ba da numfashi take rayuwa ba a'a tana rayuwa ne kawai da cewa ta rayu ka san lamarin Allah ya kaskan sau biyu akwai lamarin da yake na kunne akwai ba na kun ba yawwa akwai lamarin kun akwai lamarin da yake ba na kun ba yawwa wanda yake ba na kun ba ana cewa da shi alamul amri kawai wannan cewa za a yi abu ba wani abu to yana cewa ce an kulli kumin gairi shayi an humul khaliqun an halitce su ne min gairi shayi to wanda aka halitta min shayi to wannan shi ne alamul kun amma wanda aka halitta wanda ba wannan ba to alamul amri ne to saboda haka ita rana numfashinta amen wuta numfashinta ba wannan area bace kawai numfashin an mata ne kawai saboda Allah mai kyauta ne to in zafi wato alamar zafi mai yawa to numfashin jahannama ne haka nan alamar sanyi mai yawa zamari shi ma numfashin jahannama ne to wannan kuma abubuwa ne tunda manzo Allah ya faɗe su haka za a faɗe su saboda akwai guraren da za ka ga cewa ba wannan ba wannan ba tsananin zafin ba tsananin sanyi yawa kamar yadda za ka iya cewa in ana maganar lokaci akwai inda ba su da dare sai rana akwai inda suke zuwa duniya wata shida ake musu rana akwai kuma a yi musu wata shida dare to wa'annan kaga su za su aiki ne da na kusa da su kamar yanzu azumi da ake kamar sallah da ake daidai su aiki da na kusa da su eh amma ba da zancen rana ba ba da zancen me ba a gobe ba yawa to saboda gaggauta yinta tun wato rana ba ta so majajjajja ba saboda ita ba kamar azahar bace da aka nemi a jinkirta ta saboda zafin wuta wa haddathani yahya an malik an zaid ibn aslama an ata ibn yasar annahu qala jaa rajul ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallama فسأله عن وقت صلاة الصبح قال فسكت عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان من الغد صلى الصبح حين طلع الفجر ثم صلى الصبح من الغد بعد أن أسهر ثم قال أين السائل عن وقت الصلاة قال ها أنا ذا يا رسول الله قال ما بين هذين وقت وحدثني يحيى زن تدني عن مالك دغ مالك عن زيد بن اسلم دغ زيد بن اسلم دغ مالك عن زيد بن اسلم دغ زيد بن اسلم انا عطاء بن يسار يا كبر دغ عطاء بن يسار انه قال شي ياتي جاء رجل ومت يجو الى رسول الله صلى الله عليه وسلم زوا وجه منزل الله تعالى ان تثبت غري شي فساله عن وقت الصلاه صلاه الصبح يتي النبي لوكتين ين صلاه الصبح ولا لوكتي ني بل سني با fasakata sai manzo Allah yayi shiru wannan saboda shi annabi a tambaye shi abu yake bai sani ba to ai wannan kamar a jefa mutane ne cikin dimuwa to yayi shiru shine yafi masa daidai amma malami a tambaye shi abinda bai sani ba ya ce ban sani ba shi ne daidai asra'ukum ila nari asra'ukum ila fitiya
malamin da yafi kusa da wuta wanda yafi saurin ansa fatawa abin da ya sani da wanda bai sani ba duk shi duk komai nama ne to wannan shi yafi kusa da wuta imamu na maliki an tambaye shi tambaya 48 amma 33 duk la'adari ya fada ban sani ba Allah ya gafarta malamin hukuncin kaza kaza bawo Allah wallahi ban sani ba saboda haka ake cewa la'adari nisful ilmi in dai har aka tambaye ka abu kace ban sani ba to iyaka ce tsakanin abin da ka sani da baka sani ba iyaka ce an zo iyakar abin da baka sani ba saboda haka kai ba za ka tsallaka ba eh amma manzo Allah ya ce nan gaba sai an yi haka eh ya faɗa ya ce inna Allah labidul ilmi intiza'an ولكن يقبضه بموت العلماء حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤساء فسئلوا وأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا مثلا لكي كرشان دنيا إن يزو قيامة بازار تاشبا ألا بايا إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ألا بايا قاش علمي انتزاعا يبتش in aka ba mutum ilimi ba a fizgewa kamar yadda idan aka ba mutum miliki ake fizgewa a kwaci yi a miliki ka bayar kai a baka miliki ka bayar wani ba mulkin nan da muka baka a zai ka ce to wani kai muke jira da Allah zan kinsa in ana son ka bada mulki a zuwa kwata murɗewa zan shi ma Allah haka ya faɗa قل اللهم مالك الملك كو تؤتي الملك من تشاء سيتي وتا اخذ الملك وتنزع ابنده malamai suke cewa tanzi'u abar da hannun a kwace a tura to shine tanzi'u to amma ilimi wanda Allah ya baiwa ilimi bai masa haka ya murke kai kwace a Allah baya haka eh malamai Allah bai masa haka amma ya za a yi Allah ya tsage ilimi bi mutul ulama idan aka rasa malamai to shikenan ana yi tun ana yi ana samun mai dama dama to har a zo a rasa mai dama dama har ta zo in za a yi shugabanci na addini sai a duba personality wani da ya fiye magana da wani duk ba karatu ba amma dai wani ya fiye magana anya kai wani ya fiye sa kaya wani za a sa amma ban can karatu ba dukkan da wani da wani maza Allah ya ce sai an zo nan to ko ba wannan ne illa ba idan aka kawo musu tambaya ta addini ana tambaya Allah ya gafarta malamin me hukuncin ga ai kaza yi kawai shi duk abin da ya zo nama ne ba dama bai san ko ba da an yi tambaya sai ce kaza ne a hanzu ba zakir me yake ce a ba ka dinga raba mana wajen karatu biyu ai sauraro ake na'am sai wani fasa kan makala aha a fasa kata dai ko fasa kata maza ina zaki zauna fasa kata maza Allah sai yi shuru to idan maza Allah ya yi shuru to an san ana buƙatar a saurara saboda maza Allah sallallahu alaihi wasallam idan har zai ce a tambaye shi ce ai ban sani ba to ina za a dosa kaga ba inda za a dosa to shi ma idan aka tambaye shi bai sani ba saurarawa zai ba cewa zai ne hukuncin kaza ba a'a kada ya ce ya faɗi lokacin da za a yi abin an san ma kada ya ce zan ba da ansa lokaci kaza ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا تنبيه اكي مسا يجي غوبا زان بادا انسا تو الله باي سان ايرن wannan tare da hadisi in dai aka tambaye shi abu ya to saurara in yayi shiru to kuma sai ubangiji in akwai buƙatar a sanar da abin to sai ai ko masa da mala'ika sai sanar da shi eh to saboda haka Allah ya ladabtar da annabi shi kuma annabi ya ladabtar da sahabbansa eh to shi yasa kaga abun yake zowa yadda ya kamata eh fa ka da bai shuru bai ce da shi komai ba
حتى إذا كان من الغد معنى أنن كذا سيد ملائكة جبريل يزو يقويا مطا دا أكا أنصوم تنبيا أكا لوكا تنسلا تو كذا ولنبي يزو mutane kuma su rinka ibada ta to sai aka turo jibril aka ce je ka nuna masa lokacin da yake na daidai to manzo Allah da ya turo hatta idza kana min al-ghadi har da gobe kai ma'ana aka jibril ya zo ya koya masa ya iya asuba azza Allah azza magriba isha'i sallat subha sai manzo Allah ya salla ta asuba hina tala al-fajr lokacin da al-fajr ya ke to kuma sallat subha sannan sai salla asuba min al-ghadi ka shagari بعد أن أصفر بايك يا فلسفتي معنى علامة رانا ذات ثم قال سنة السيمة ذا الله يتي أين السائل عن وقت الصلاة وهيك تنبيا أكلوك تنسل قال سيمة ثم يتي ها أنا ذا أنا بقاني يا رسول الله فقال ما بين هذين وقت أبنك تكانوا ونن نوشين لوك تنسل أنا لأن الله إذا مندوا ذا مزا الله بيشي أين السائل عن وقت الصلاة عن وقت صلاة الصبح بقى؟ دوا. فأي وتوشيم زالا إذا زي بعدا وتو أمنا إلمي تو زي بات أبننا كتير نما كم زي بات كأي؟ كمر ما سفر سرا أبننا وانا حديث نما زالا سلسلة ما ديشي شوا دكتور بيش أكل روان كودي روان كودي. saboda tacin saboda zantsin sa sai yace huwa al-hilqu huwa at-tahuru hilu laytahu sai kaga abin da shi mutumin ke nema aka ce huwa at-tahuru kawai mutumin ke nema to amma me ya kawo hilu laytahu saboda shi mai yada addinin Allah misalin sa kawai misalin dan kasuwa ne dan kasuwa yanzu idan ka zo kana dosar atamfa ko tushadda ka fasanta kai abin da kake bukata kana dosa in kaje kace nawa ne kudin wannan ya gaya muku kade ta kaskas ka baki kudi ba zai kyale ka ba sai ce Allah ga wata sababu ta fito a duba wannan kana da kyau ta fi irin wannan ma saboda ya ga bukaci to ka to haka mai kila zuwa ga addini yake idan mutum yayi tambaya sai ka gaya masa abin da ya tambaye ka to sai ka masa kai saboda me saboda ai inda baya da bukata ai ba zai tambayar ba to wannan shine ma'anar huwa at-tahuru hilu maitatu an baki ansa kuma an batsa karin wani karatun daban to anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake an waqti salati ma'ana yana nufin duk sallolin gaba daya kamata ai mutumin ya tambaye su gaba daya a ba asuba ba kawai yawa tunda idan baka san lokacin sallar asuba ba ya zaki na raguwa to wannan shine na'am wace yalla dai ya arfi inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to me ya ai shine ne gaban ta ita kala to mai badar waya ne shine yake da magana magana ta mai badar waya ce eh na malam ah wai shi kalan kala yake magana fa sa'alahu an waqtu la subhi kala fa sakata nace ta mai badar waye ce na lokaci sai malam ka lokaci wai Allahumma salli ala Muhammad to ko hadith ya kare ko kuwa na'am hatta idza kana min al-gadi hum qala ayna as-sa'il ya kare qala ha ana za ya rasulullah sai shi mutumin mai tambayar yake ga inda manzo Allah fa qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma baina hadain waqtu abinda ke tsakanin wancan lokacin na asuba ta farko da wannan na asuba ta biyu waqtu duk lokacin sallar ne abin da ke tsakanin azhar waccan da wannan duk lokacin yin ta ne abin da ke tsakanin la'asar waccan da wannan duk lokacin ne abin da ke tsakanin magriba waccan da wannan duk lokacin ne abin da ke tsakanin isha'i wannan da waccan duk lokacin ne eh sai mu fara nan kenan Allah ya tabbata
Ala oka lo tinye na tiya da kudu. To jama'a wajen azumi waye yake da tambaya akan wani abu da yake bukata kan azumi? Ga alama babu. Na'am. Na'am. To haka ne. Mutumin da agogansa ya bayar da shi yana zaton ƙarfe 4 ne da rabi. Ko kuma ƙarfe 4 ne. Bai ankara ba ashe har an yi sallar asuba ma. 5 da kwata ne ko da 20. To wannan haka Allah ya shirya masa. Ya kare bakinsa. Ya ci abinci da rana ya rama wannan azumin amma ba kafara. Yayi kyau. Allah ya ji wala bugar na da zakir da tambaya ce kamar mutum ruwa ya shi ya kai ya ta kai kan waya azumi ne mutum ruwa kamar ya fada ruwa ko riya kuma kan ruwa ya shi yana ta shi ya sha ruwa ai magana dai ta shan ruwa ce idan mutum ya sha ruwa ko wajen alwala mutum ya sha ruwa ko kuma yana ninkaya ya sha ruwa ko aka watso masa ruwa ya hade su wannan duk hukuncin sa ya sha ruwa ko ko mutum ya kako majinar da zai iya tofarwa bai tofar ba ya hade to duk wannan ya ci wani abu yawa to hukuncin sa shi ma kamar hukuncin dazin ne mutumin da ruwa ya wuce masa azumin sa ya faci zai rama wannan azumin kuma zai kama bakinsa amma ba zai kafara ba amma mutumin da amai ya taho masa yayi aman ya zubar da shi bai hada komai ba kurkure bakinsa kawai zai yi amma mutumin da kuda ya fada masa ya rinka kakani na amai ya kuma yi aman azuminsa ya baci sai ya rama shi to kuma akwai kafara saboda ya karya azuminsa da gangan amma yau da ya bar kudan ya fada shikenan muguta faro yawa amma mutumin da gari ya fada masa ko kuma gari siminti ya shiga masa to wannan an yi masa rangwame babu zancen rama azuminsa bai baci ubalinsa na kafara haka nan mutumin da mazi ya fito masa azuminsa ya ɓace amma ba kafara amma idan mali ya fito azumi ya ɓace sai an kama baki sai an yi kafara na ina zuwa to mala bukar kaji yadda mala abubakar yace inda ganganci ne fitar mali idan da ganganci ne to idan ko misali mafarki ne mutum yayi to kaga ba azumi ma bai baci ba idan mali ya fito mutum yana bacci to wannan azumi bai baci ba to kuma rashin gangancin ne dai wancan to sai an bi a hankali domin galiban shi abin nan mazi an ce baya fitowa sai idan an yi wasa ko an ga wani abu na sha'awa to balantana shi mali amma tunda dai aka ce in ba da ganganci ba ne to Allah ya halitta mutane kala-kala to idan ba da gangancin ba ne ko kila tsallaka kwata aka je ya fito to kuma wannan kaga na bawon Allah ina jinka
eh a wannan ko yaushe ne ma ko da da rana ne mutum ya kwanta yayi mafarki mani ya fito masa azumin sananan saboda wannan wani abu ne wanda mutum bai da daka a kansa abinda kullun ina son ba mu wani ma'auni na shari'a ma'aunin shari'a wajen azumi na farko kada kai mata ganganci kada kai mata shishigi na fata mu lura kakkai ganganci kakkai shishigi abinda baka sani ba sai ka tsaya iya shi kada wanda shine shishigi ganganci ka san abu ba ta so kuma kai shi to amma in ba haka ba duk abin da yazo maka ba tare da ikon ka ba to wannan zaka samu akwai sauki a cikin sa da ta ta ba Allah mene ka bin dai na'am to shi yana magana ne bakan kuma la bakan shi wato maganar ladalai kaji wannan ladani yayi kira bayan minti 10 kaji wancan ladani yayi kira to wannan gaskiya yana nuna har yanzu mu Najeriya akwai bukatar mu samu ci gaba wajen shanin addini da san samu ne ya kamata duk ladane na khamsu salawatu a tara su ayi musu course a nuna musu yadda lafazin kiran sallah yake a nuna musu lokacin na kiran a nuna musu lokacin na daina kiran sallah to amma da yake babu da wannan ci gaban to za a ga cewa ladane kowa da karatun bakin sa yake sallah to saboda haka mu ma da muke inda masallatan mu suke ladanin ungonmu shi za mu saurara yawa ladanin ungonmu shi za mu saurara tunda yanzu wannan maganar tawa kawai ba za ta isar ba ga kalandu ana tafa ana rabawa takaddu na bude baki ana rabawa kuma gashi a gidan rediyo ana fadan lokacin sallah da na sahur da na abin nan da na azumi to amma mutane har yanzu su dauka suke rediyo gunki ne ba sa son su yi aiki da maganar rediyo kuma lokaci ya wuce da za mu dauki rediyo gunki ne to wannan ni nake ganin idan mutum ya saurari ladanin unguwarsu to bai yi laifi ba ladanin unguwar ku tunda shi ladan amintacce ne shi ladan amintacce ne yawa mutane biyu a zaman taron jama'a amintattu ne da baringe ba hausa ta fi mana gani da baringe mahoci yawa da ladan da amintattu ne yanzu kaga baringe mahoci ya zo da nama kai tsantsani ka ce ko mushe ne ko mai rai ne ko an ce bismillah ko ba ce bismillah za ka yi wannan tambayar kawai za ka kai aje naman nan da Allah yanka mana shi kawai ka cika tafiyarka saboda a wajen mai nama kaga nama to haka nan lada ne in yayi kiran sallah shi ma lokaci ne yayi kawai saboda haka bukata akwai bukatar da Allah ladalai su san cewa aikin nasu yana da matukar kima yana da matukar daraja ko manzon Allah ya girmama ladalai kwarai da gaske manzon Allah ya ce wanda ya shekara 7 yana kiran sallah dare da rana to kasa ba za ta ci naman sa ba in ya mutu sai ka ga wannan girmamawa ai ya kamata ladalai su tsaya sosai su zama su san aikin su yadda ya kamata kuma manzon Allah in ya ce a lahira in ka ga mutum kyakkyawa to ladani ne sun fi kowa kyau a lahira saboda me saboda aikin nasu yana da kima yana da daraja malam ukashi ai mana addu'a malam yace wa ai mana addu'a amin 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 amin